kasan dan mulkin ka wasu suke ta dagawa shehu mai ado mai tsare mai tawayan masu tasha aladiya da ka Abubakar Elkana mai garbai sanakin sarakuna ne shehu Barno domin salam mulkin ka naka daban yake tsarin daban yake daga talakanka mulki ya zagaya talakawa mai kudi ba bato na dagawa duk inda kai suna bayan ka dandazan jama'ar ka kai kuwa kana ta duba kala ta murna ga ka ga jama'ar ka muna kake albarka taka sarake ba garewa na san ko ko a tsarin kyautar ka kullum tana karawa kyautar ka ta fi karfin raini jama'a suna ta yabawa ka ba su tallafi na kudade ga abincin har kayan su domin kwa ina fara koyuwa ba ta yi mini zafi mai gidan waƙoƙi ne ni Hamisu sheshe ina da zafi sai na kwana ina waƙoƙi zan tukan nan ba ƙarshe don kwa zan tukan shehu Barno ba ni ba gajiyawa Oh,
Lai sa mu cika da imani. Amin.